لا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya bamu ikon haduwa darasin mu na tafsiri a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation. A yau muna ranar 18 ga watan Ramadan shekara 1443 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 19 ga watan 4 2022. Karin manta batun maganar marayu da gidan zuwa gidan yari. Muna nan muna kai, alhamdulillah, ana samun taimako, jazallahu al-muhsinina khaira. Ana shirin yanzu haka, ana shirin raba kayan marayu wanda an riga an dauki sunayensu da adadinsu, an je an ga gidajensu. Kuma an wanda ba a kira shi ba, kar ma ya zo. Ko ya zo ba zai samu ba. Don ana so ayi abu bisa ka'ida. Sannan na gidan yari shi ba mu gani ba har yanzu, amma Allah ya saka masa da alkhairi Alhaji Haruna Kukawa ya ba mu gidan sauro da butoci, wanda da sabulan wanka na gidan yari. Bara ma ya bayar, bana ma ya bayar. To yanzu muna jiran sauran ne. Mun ce muna buƙatar tufafin sawa, kayan abinci, wanda za mu kai musu kamar yadda aka saba kai musu. Wannan kenan. Sai kuma account din mu na masallaci Jaiz Bank 00-4-3-3-1-1. In ka shiga za ka ga sunan wannan foundation din insha Allah. Sai kuma lambobi da akwai wanda ko za su kawo kaya, ko na marayun ne ko na gidan yari ne. Akwai ƴan agaji da aka aje su a gate suna karba. Sannan kuma akwai lambar waya wanda za a kira. Akwai na Mustafa Muhammad wanda shi ke kiran sallah wannan masallaci. Akwai numban shi 08020806008, wannan numban shi. Akwai kuma na Umara wanda yanzu aka bani, ban san ina na to na ce gari ke ne dama 0029313519, ko a ce ina ba shiwa sunan duk kayan da aka kawo, ko turu ƴan agajin, ko turu su za a shigar zuwa masallaci. Akwai wanda suke taimakon bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa'inda suke bada zakka, zakka. Wa'inda suke bada abinci, abinci. Allah ya yawa da su. Wasu sun biyo ta hannuna zuwa wurin waɗanda suka dace. Wasu kuma ina jin labarin yadda ake yi, wasu ina ganin yadda ake yi. A gaskiya waɗanda suke da hali, akwai bayin Allah masu taimako, Allah ya yawa da su. Allah ya sa albarka a cikin dukiyarsu. Akwai wanda suka dinga ba mu mai na wato diesel na wannan masallaci. Mun samu sau biyu na masallacin mu na anguwa can Maduganari, shi ma mun samu sau biyu, muna jiran na uku yanzu. Kai ba na masallaci ba, hatta man mota ma mun samu. Wani mawa ya ce in tura mota ta ta je a cika mata, ta je aka zuba lita 60. Kaga sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah albarkaci dukiya. Dama haka ne sha'anin addini, kowa ya kawo nashi, wannan tana, wannan tana, wani da dabara sa, wani da karfin sa, wani da ilimin sa, wani da aljihun sa. Haka sai kaga abu ya tafi lafiya. Kaga muna tafiya smoothly din nan, akwai wani abu yana aiki. Wai an ce da agwagwa waya kake tafiya ne a cikin ruwa, yace akwai abin da nake yi a ƙasa din. To shine akwai abin da ake yi a ƙasa, sannan kuke ganin karatu dukan suke tafiya. Akwai wani dan uwa kuma shi dan garin nan ne, amma ba garin nan yake ba,
sau biyu yake aika mana kudi akan abin nan sayan data don a sa yan uwa da suke recording suna yadawa. In kun gana ba ku kudi ba aljihuna ba ne, ba ni aka yi in ba ku, ni talaka ne, amma in ba ni an ce in ba ku zan ba ku, in ba ku gana ba ku ba ko an ba ni to ba a ce in ba ku ba. Wannan mashawara ce, za mu gaya wannan su rubuta su liƙa a gani. Muna da tambaya, akwai wasu tambayoyin amma wannan kamar tambaya ce ko nadama ce. Jiya malam yake bani, malam Ibrahim yake bani cewa kamar mutumin ta faɗi suna amma ba sai ina faɗi sunan ba babu bukata. Ita ce sunanta dash dash Kanwar Alhaji dash dash. Ta hada baki da dan uwanta akan kawo magani su zuba wa mijinta Alhaji wane wane sakamakon su rukuje shi, ma'ana su rusa tattalin arzikin da ke da shi. Sannan suka yi masa sihirin, kuma sihirin ya kama shi, gashi arziki ya samu karaya har ya talauce, har yanzu sun rabu ma da ita har ta je ta auri wani mijin. Saboda haka ita wacce matar wane ta yi nadama abinda ta aikata da yayanta mai kawo mata wannan maganin a yayin da suka yi wannan shawara. Yanzu ta yi shawaran warware wannan sihirin, kuma ta nemi yayan a warware shi. Yayin yaki ya ce ba zai warware ba, kuma a cikin abubuwan da suka yi ko wanda aka binne gashi nan dai, sai kuma yanzu ita ba ta tare da shi wane din, amma ga halin da yake ciki kuma ta yi nadama. Yanzu saboda haka take bukatan addu'a a wajen ƴan uwa musulmi cewa Allah ya bashi lafiya, ya farfado da arzikin shi. Kuma sun gane cewa kamar sakamakon abin ba shi da kyawu. Wannan ita ce wasiƙar. Mu dai ba za mu daina addu'a ba, duk wanda ya sihiri Allah ya mayar masa. Wanda ya tuba wannan tsakaninsa da Allah, Allah ya karbi tuban shi sai ya ba shi lafiya tsakaninsa da Allah. Amma dai wanda yau suna sihiri gobe suke yi, ko jiya in ba su yi nadama ba, muna roƙon Allah ya mayar musu da kayansu. Wacce ta yi sihiri don kishiya ta haukace, Allah ya mayar da haukan kanta. Wacce ta yi don mace ta fita a gidan miji, Allah ya fidda ita. Wacce ta yi don kar a auri wata, ita ma a fasa aurenta. Wanda ya yi don wani ya ruguje arzikinsa, Allah ya ruguza nashi. Wanda aka yi don a raba tsakanin masoya, Allah ya raba tsakaninsu da abin da suke so. Wannan ba za mu fasa ba, hatta cikin sajada ni kam ina yi. Wallahi duk اللهم رد كل سحر على صاحبه. اللهم قلب السحر على صاحبه. Wannan kullun ina yi. Duk wanda yake yi in dai bayan kun gane sihiri da sharrinta da bala'inta, wai don son zuciya da keta, abi ayi irin wannan abun da bayan Allah suna cutuwa, sai kaga waɗanda aka yi wa sihiri wahalan da suke sha. To bayan mun ga wahalan da waɗanda aka yi wa sihiri suke sha, ba za mu tausaya wanda zai yi sihiri ba. In zai mutu ne, in zai rayu ne, is left to him. Ya saura gare shi. Wanda zai kiyaye nan gaba kuma ya kiyaye don kan shi. Wannan shi ne. Wallahi ko ɗana ne ya yi sihiri ba zan ji tausayinsa ba. Kuma ba na nadama abin ya koma kan shi. Balle wani wanda ban san waye kai ba. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ka'ayyin قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا
أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا الله مدوكاكين سركي يتي وكا أي من قرية wato yafi kidaya yawa da yawa daga cikin alqariyu akai ka ayin din nan wato suna ne na adadi wanda yake nuna abin yana da yawa kamar yana matsayin kam na khabariya in ka je kam kamar tambaya ne kuma kam ana amfani da shi don nuna da yawa wa kam ahlakna min alqurun min ba'd nuh hakan nan Allah ya ce da yawa min qaryatin daga alqariyu wa'anda suke atat an amri rabbiha wata ta wuce iyakar ubangijinta ma'ana atat din nan ta wuce iyaka kharajat an ta'ati rabbiha ta fita daga tafarkin bin Allah shine wannan utuwa din wa atau utuwan kabira ta bujire wa umrin ubangijinta Allah subhanahu wa ta'ala wa rusulihi da kuma umrin manzo sallallahu alaihi wa sallam a dalilin wannan butucewa da suka yi da bujirewa ga dokokin Allah Allah ce fa hasabnaha hisaban shadida sai muka yi mata sakayya ta hisabi mai tsanani fa hasabnaha sai muka yi mata hisabi hisaban shadidan hisabi wanda yake mai tsanani ma'ana almujaza wal mu'aqaba anan duniya akan aikin da suka yi wa azabnaha azaban nuqra sannan kuma muka yi musu azaba azaba wacce take abin ki ma'ana azaba ce wacce take tana da tsanani anan Allah ya jarrabe su da fari da annoba da yunwa da talauci da kuncin rayuwa ga kuma yake yake sannan kuma ga sakayyar azaba ba ta da dadi Allah ya ce fa dhaqat wa bala amriha wannan al'umma ko wannan alqarya ta dandani karshen lamarin lamarinta wato karshen lamarin abin da ta aikata wa bala amriha ana nufin wa bal shine nauyi wanda sakamakon abin da suka aikata ne nauyin ne ya fada kansu wa kana aqibatu amriha sannan kuma karshen lamarin wannan alqarya ita ce khusra khasara da tabewa wannan shi ita ce sunnar Allah ga dukkan wata alqarya ko wata jama'a da za su kibin umurnin Allah Allah zai yi aiko musu da manzanni ya aiko musu da masu gargadi masu wa'azi aji wa'azi fa ake yayi abin da Allah bai so ayi abin da yake so to a wayancan al'ummu da suka shude haka Allah yake kama su dalilin zunuban su sai halaku ya hada su ya halaka su amma wannan al'ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya alƙawarin ba zai halaka ta yadda ya halaka wayancan al'ummu ba amma fa zai dandana mata aw yalbisahum shi'a wa yudhiqa ba'dahum ba'sa ba'd yasa fada da rigima da cikiyayya a tsakani wannan ya dandana wa wannan wancan ya dandana wa wannan yau ba wanda ya amintu ga wani a lokacin da wata alƙarya wacce take ba mu'mina ba ba san kalmar la ilaha illallah ba amma suna kyamar sadaka sata suna kyamar su yi sata kai suna kyamar a ba su sadaka ba musulmai bane amma ba sa sata zaka bar kofar gidanka ma a bude kai tafiya ka dawo ka zo ka tadda kayanka duk wanda ya manta kayan shi zai zo ya tarar a inda ya bari yaro bai san sata ba babba bai san sata ba sun zauna lafiya kai aka ce akwai garin da babu yan sanda ko saboda lafiyar garin ba sai an yi laifi za a kama ba to kowa yana kiyayewa wanda yayi ba daidai ba sai ya nuna wanda yayi wa barna kansa a san yadda za a sasanta ya akai mu muka lalace mu da addini mu da qur'ani mu da annabi mu da malamai da suke fassara mana amma sai ka ga rayuwar mu yau waye zaka ce wani amintacce ne waye shi ka nuna wani amintacce kana buga kirji kana tsoro ko kuma kai tabbatar din ya kunyata ka tunda babban mutum zai shiga shago da matarsa ana ganin alhaji ya zo amma kuma su yi sata a shago su fita wallahi sai da aka nuna min camera din nayi mamaki in ka san kai ne oho ni dai na ganka wallahi ina zuwa sai aka ce mun aika abin da ya faru da su ya aka yi wallahi da suka ga kayan babu sai suka yi mai da kyamaran baya
sai gashi nan yadda suka shiga yadda matar tazo ta dauki abun da himar dinta ta sa a ciki suka fita me za ku gaya wa Allah wannan abin nawa zai rike ku to Allah ya ce da yawa alkariyu Allah ya halaka su mu ba zai halaka mu ba amma zai bar mu da aikin da zamu ce wayyo Allah a guruza anan ai danniya anan cuta daban na dan adam daban samawi daban ana ta dandanawa liyuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un Allah yana dandana mana sashin kurakurai da muke aikatawa ko zamu dawo mu gyara gashi Allah yana ba mu labari wannan ba wai labari ne ka karanta ka wuce ba kai din ka kwatanta shi a rayuwarka ya kake ina kai ina so babu dangantaka tsakaninka da Allah kamar yadda su ma rashin dangantaka tsakanin su da Allah ya sa suka halaka atat an amri rabbiha wa rasuli sun wuce iyakar Allah sun wuce iyakar manzanni ba girmamawa ga manzo sallallahu alaihi wasallam wani zai ce maka ko annabin ne yazo ya ce yanzu ko babanka ne kace da ko babana ne ya fada ai za a gane kai ba mai da'a bane domin duk wanda mahaifinsa zai gaya masa abu inde ba sabon Allah bane zai ji yabi amma kazo kana cewa ko annabi ne wato ka raina wannan matsayin har kana cewa ko har matsayinka ya kai kai kadi haka to atad an amri rabbiha wa rusuli Allah ta fa hasabnaha hisaban muka yi musu hisabin mai tsanani Allah tukun wanda yake da hisaban yasira sai ya ce hisaban shadida kai ka san shadid ne Allah yake yin Allah ya ce sun dandani Allah ya tanada musu a'addallahu lahum azaban shadida Allah ya tanada musu azaba mai tsanani a lahira kenan wannan na duniya daban wannan so mai tabi ne sai Allah yana mana gargadi ya al'umar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace fattaqullaha ya ulil albab ya ku bayin Allah masu hankali ku ji tsoron Allah Allah ya amfani da wato hankalin mu ya ja hankalin mu ashe mai hankali yana yin abin da zai amfane shi ne ba abin da zai cutar da shi ba bai zama hankali ba a yau ka cuci wani wanda kanka ka cuta bai zama hankali ba a yau ka kibin umarnin Allah Allah yace kai ba za ka yi ba da yawa ana samu waɗanda ba sa azumi ba sa sallah lafiyansu kalau sun ɗauki cutar alsa Allah ya san da ku ya san kuna lafiya ku jira ranar da zai ɗora muku cutar da gaskiya albala'u maqulun bin nutqi bala'i na tare da furici kana da lafiya kace ba ni da lafiya kamar kana cewa Allah ka kawo min rashin lafiya ne to ran da rashin lafiya ya zo kuma sai ka dandana kana neman a daga din ba za a daga ba sai a ce maka ba kai ne jiya kana cewa ba ka da lafiyan ba alhali kana lafiya ko ma'aikaci ne baka je aiki ba me yasa baka zo wallahi ban ji dadi bane wallahi kai na ne wallahi ciki na ne wallahi kace kuma cikin ka bayan Allah ya baka lafiya to Allah da kai rantsuwa da shi din yana jinka yana ganin ka zai kawo maka ciwon da kuma sai ka fadi gaskiyanka Allah ya tafattaqullaha ya ulil albab ya kuma abota hankula ku ji tsoron Allah ya kuma mabuta hankulan kuma yace alladhina amanu wanda suka yi imani qad anzalallahu ilaykum dhikra da hakika Allah madaukaki ya saka muku da wa'azi dhikra shine alqur'ani walakad anzal laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum ay izzatukum wa sharafukum na'am rasulan yatlu alaykum ayatillahi mubayyinatin ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله مدوكك يتي رسولا يتلو عليكم آيات الله واتو الله مدوكك يأيكم كد منزوني واند يكي كرن تامكو آيين الله شين محمد صلى الله عليه وسلم malaman tafsiri sun yi maganganu wajen irabin rasulan dinnan
kada anzalallahu ilaikum dhikra rasula. Wasu suna ganin wannan rasulan mansub ne bi fi'lin muqaddar, wanda bai fito ba. Arsalna ilaikum rasulan yatlu alaikum ayatillah, mun aika muku da manzo ne wanda yazo yana karanta muku ayoyin Allah. Wasu suna ganin badal ne na dhikran, arsalna anzalna ilaikum dhikra, wannan rasulan din shine badal na dhikra din. Allah ya ce fattaqullaha ya ulil albab, ku ji tsoron na yi tsallake mubayyinati. Na'am, yana karanta muku ayoyin Allah bayyanannu. Me yasa yake yin haka? Don ya fitar da waɗanda suka yi imani daga duhun jahilci. Yana cewa li yukhrijal ladina amanu wa amilus salihat, don Allah ya cire waɗanda suka yi imani da Allah kadaitan sa wajen bauta, sannan kuma suka yi aiki da ikhlasi. Wa amilus salihati, aikin salihi shine aikin da ya dace da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma wannan aikin ya dace da wato ikhlasi, dacewa da sunna da ikhlasi, al ikhlas wal mutaba'a. Allah ya ce wa amilus salihat, wanda sun yi aiki na kwarai din nan, to su ne waɗanda wato manzo yake karanta musu, kuma yana fidda su ne minad dhulumati ila nur, daga cikin duhu zuwa haske. Dhulumat, duhu na jahilci zuwa hasken ilimi, duhu na shirka zuwa hasken tauhidi, duhu na munafirci zuwa hasken iman. Wannan dukka addinin musulunci, ko in ce wato manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ne da zaman lafiya ga duniya gaba daya, domin hayaniyan da ake ciki na mutum bai san ina alkiblarsa ba, me ya kamata ya yi da iyalinsa ko iyayensa, ko kai kanka baka san me za ka yi da kanka ba. Amma da Allah ya aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam, kowa sai da ya samu hakkinsa, tunda Allah ya ambace shi rahmatan lil alamin. Hatta dabbobi sun samu lafiya da aka aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam, domin ma'abota dabbobi da suna cutar da su, ana daurewa ba da abinci, suna mutuwa, ko kuma an zo yanka ana buga kan ne dabba ta mutu. Ba kuna gani ba, wasu ana nunawa har yanzu ana wannan kafircin. Akwai ni bidiyo da na gani, saniya da ranta tana kwance ana fidanta, zalunci har ina da ranta ana fidanta. Wani kuma a fille kan, wani a kama a buga a dutse, wani a sa electric yayi shocking. Wannan da Allah ya aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai gashi nan Allah madaukaki ya nuna har suratul an'am aka saukar, sai aka gaya mana irin dabbobi da ya kamata a yi amfani da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya maka yadda zaka yanka dabba. Wa idha dhabahtum fa asinu dhibha wa lihidda ahadukum shafrata wa li'ih dhabihata, hatta dabba da zaka yanka don ka ci ka kyautata yankan, ka kaifafa wukan. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne li yukhrijan nasa minad dhulumati ila an-nur. Yace kitabun anzalnahu ilayka li tukhrijan nasa minad dhulumati ila an-nur bi idni rabbihim ila siratil azizil hamid, ko a surati ibrahim ne. To Allah madaukake ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana fidda mutane daga cikin duhu zuwa haske, minad dhulumati ila an-nur. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah da kadaicin sa, babu shirka. Imani da Allah shine ka nisanci shirka, bayan ka san Allah din ka bi shi, ba wai kana aikin la ilaha illallah, kana sallah, kana azumi, kuma kana canbi, kana subo, kana sihiri, kana duwo wannan, to ba la ilaha illallah tare da kai. In ka yi imani da la ilaha illallah, qul amantu billahi thumma istaqim, sannan ka tsaya karka zame. Istiqama kuma ita ce duk abin da yake yana rabe da shirka ka nisanta. Hunafa alillahi ghayra mushrikeena bi, masu karkata ga dukkan shirka a zo a tsaya da tauhidi. Kaga yace wa man yu'min billah wa ya'mal salihan, ka yi imani da Allah kuma aiki kai zama salihi, kar kai aiki don ganin mutane, ana ganin ka kana kyautatawa, ba a ganin ka kana munanawa, to ba don Allah kake yi ba. Wanda yana yi don Allah ana ganinsa da ba a ganinsa duk ɗaya ne. To wanda ya yi haka, Allah ce yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai ke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, za su dawo a cikin wannan ni'ima da Allah ya ba su har abada, babu fita. Allah ce qad ahsanallahu lahu rizqa, lalle Allah madaukaki ya kyautata masa arziki. Duk wanda Allah ya shigar da shi aljanna, wallahi Allah ya kyautata masa arziki, domin baka da abin da zaka sai aljanna. In yawan ibada ne, baka da ibada da zaka sai aljanna.
ina shekarun da zaka sai aljanna baka da su domin shekarun da kai a duniya nawa ne kaddara shekara 100 kai cip a duniya a 100 din nan sai ka cire shekara 15 da baka balaga ba ya zama nawa 85 a 85 din nan kullun kana baccin awa 8 a cikin awa 24 awa 8 kenan 80 din nan za a raba shi gida uku gida ɗaya nan duk a bacci yake ka gani saura nawa to a cikin wanda ya rage kuma akwai hirar majalisa akwai na kasuwa akwai na kallon TV akwai na karanta jarida na duki zuwa wani wuri me kai wa Allah a cikin awa 24 da kai sallolinka guda biyar in an hada dubbai kai awa ɗaya ba awa biyar sallah biyar awa ɗaya awa 23 sun tafi to ai neman arziki ma ai ibada ce to neman arzikin ka nema yadda aka ce ai kasuwanci ibada din sai ka yi gaskiya cikin kasuwanci za ta zama ibada amma kana ta ciwa-ciwa kana dukan hancin mutane kuma ka ce kana ibada to wannan yaushe za mu sai aljanna me ya rage mana a cikin shekara 100 bayan ka cire wa'annan sai ka ga ba za ka tashi da shekara 20 ba to kaddara shi ibada shekara 20 kai a gidan aljanna kai toilet ma ba za ka samu ba don babu toilet a gidan aljanna matar aljanna guda daya ba za ka samu ba don sadakinta yana da tsada amma kuma Allah cikin rahamarsa idan ya ji kanmu Allah ya ji kanmu ya ba mu aljanna annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin jarir ibn abdullah al-bajali wani ya zo fa ya karbi musulunci ya juya zai tafi garinsa ya fada raƙuminsa raƙumi ya fada rami wuyansa ya kare mutumin ya rasu amma aka ce shi dan aljanna ne bai taba yin sallah ba in ba Allah ba wa zai bada wannan rahama aljanna da in an shiga khalidina fiha abada an ce abadan fa gidan duniya da kake ginawa ka shiga khalidina fiha 20 sana ma 20 shekara 20 zaka zauna amma kudi nawa kake kashewa yanzu wani gidan da wani yake ginawa wallahi ni sai in zauna in kwatanta da kaina yanzu wannan gidan akalla idan mutum zai zauna a ciki a yanayin ginin gidan zai kai shekara 100 gidan bai lalace ba amma a shekaru wanda yake ginawa kuma ya kai shekara 65-70 yanzu kenan kwata-kwata abu shekarun da zai yi a gidan ko an saurara masa da ya yi shekara 30 ya ji daɗin gidan kenan bai ji ba amma dubi kuɗin da yake kashewa to aljanna idan ka shiga babu toilet ba boys quarter ba wani kitchen ko ina ne muna karanta suratu izawaka suratu waqi'a muna ganin yadda Allah yake wasafa gidan aljanna kofin aljanna wallahi ibada ka ba ta tsaya ba sallaka duk tunani ina wanda yau yayi la'asar bai yi tunani ba tsakani da Allah a sallar ka sai ka tuna me aljihunka me ka yi me za ka yi daga ina ka zo ina za ka je ko ba ita ce sallar mu ba to wannan aljanna khalidina fiha abada sai Allah ce kad ahsana Allahu lahu rizqa wallahi Allah ya kyautata masa arziki faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz to wannan aljanna mudukufa da neman ta za mu neme ta ne da istighfari da hailala da ilimi da ikhlasi da mutaba'a kar ka damu da yawan aiki ka damu da kyawun aiki alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala aiki yayi kyawu ita ce damuwar mu kai raka'a biyu daidai da sunna tafi kai kwamacalar raka'a dubu
kai sadaka na halal na naira 50 yafi alkhairi kai sadakan dubu na haram. Kai addu'a da ta tabbata a bakin manzo sallallahu alaihi wa sallama kafa uku yafi maka kaje kai wata addu'a wadda ba a san daga ina ta fito ba sau 70. Addinin musulunci ba addinin wahala bane. Allah bai son mu da wahala. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Saboda haka Allah ya ce za su shiga aljanna da wama za su yi har abada, kuma Allah ya ce ya kai tuta musu arziki. Allah ya ba mu shi. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن قد أحاط بكل شيء علما. Allah madaukake yana nuna mana kuma buwayarsa da ikonsa da cikakken mulkinsa. Yace Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin. Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai. Sammai din nan guda bakwai ne Allah ya halicce su. Alam tara kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nura wa ja'ala ash-shamsa sirajan. Allah ya halicci sammai guda bakwai tibaqan tibqan ba'daha fawqa ba'd, kuma ga kauri ga girma, amma suna nan da Allah ya ce itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'in, suka ce mun ji mun biya Allah mun ansa. A cikin kwana biyu Allah ya sammai bakwai nan gaba daya. La ilaha illallah. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فكان. سي كسنجي كوي كوانا بيو كي كوانا بيو إذن كاي كنا بلوت ريبير أتكين كوانا بيو يوشكو أن يسقط بو باما ما كيف هاي أما سمي بكوي كدوب كولنسو دجرمنسو. سي الله يشيني وندي هالي چي سمي بكوي. Sai ce wa min al-ardi mithluhunna, haka kuma a ƙasa ma kamar na saman ne. Kenan ƙasa ma bakwai ne kamar yadda sama ma bakwai ne. Me dalilin ƙasa bakwai? Gashi nan aya. Me dalilin ƙasa bakwai? A hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam yana addu'a Allahumma rabb as-samawati as-sab'i go وما سموات السبع وما أدللنا والأراضين السبع وما أقلل. وبنجين سمي بكو إذا أبن دسكا إنوانتر دا كسا بكو إذا أبن دسكا دوكا ساكم أنا حديثي إليكم أنا جوا من ظلم من الأرض قيد شبرين طويقه من سبع أراضين يوم القيامة وان دي زالين تي كامو قدانا كسا بفلوتي بفا بابلا ما دا باواي دا ايجن دا واي دا ميجلالي lahira akwai abufa ba fuloti ka sata ba a shibran kamu guda daki guda daki inci guda kafa guda mita guda balle kuma hekta guda. To idan mutum ya zalunta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuwiqa min sab'i aradin yawm al-qiyama, za a ciro masa na kasa bakwai din. Shi yasa aka ce ana magana akan mallaka, in kana gida kasan waya mallaka, ana cewa wanda ya mallaki saman shine ya mallaki kasa. Saboda wanda ya zalunci saman nan za a dora mishi hadda kasan, kenan ya nuna wannan kasan na mai saman ne. To za a yanke wannan kasa bakwai a dora wa mai shi, kaga ya nuna kenan kasa ma bakwai ne. Ga kuma nassin aya Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati yace wa min al-ardi mithluhun, a kasa ma misalin sammai bakwai din ne. Wajen kaurin su, wajen halittun su akwai mu'jiza mai girma wanda wajibi ne mu'mini yayi imani. Allah ce tanazzalu al-amru bainahum, lamurra al-amran Allah suna gudana a tsakanin su. Qada'uhu wa qadaruhu kenan, abinda Allah ya hukunta zai kasance. Yunaffidhu awamirahu bainahum,
suna zartar da umurnin Allah, sama ta yi kaza, ƙasa ta yi kaza, sama ta yi ruwa, wata ya kawo haske, rana ta kawo haske, hazo ya taso, hadari ya yi nashi, iskoki su tashi. Duk wannan suna yi tanazzalul amru bainahum, suna kai kawo. Tsoro ya fita wani wurin fari, wani wurin kwari, wani wurin fari, wani wurin kuma ya bada amfani mai kyau. Wannan duka da umurnin Allah suke yi. Dabbobin daji su ma suna nasu, wannan ya kori, wannan ya kama, wannan ya cinye. Da namun da wanda ake farautan da abin farautan suna kuri guda. Ka duba zaki da bauna ko zaki da zebra, jakin jejin nan, dawa da su har abin nan. Barewa yawa. Ka duba su ma suna cin ciyayin su su sha ruwa, kada kuma a cikin ruwa yana jiran namansa. Yana jin yunwa yana kwance cikin ruwa saboda ya yi imani da Allah, sai dabbar da ta ci ciyawa ta koshi za ta zo shan ruwan. Tana sa bakinta sai ta kada ta fito ta kama ta shiga. Rizqun saqahu Allahu ilayhi. Yatanazzalu al-amru bainahu. Wannan duka a cikin wata yanazzalu al-amru bainahunna din ne yake faruwa. Duk abin da muke kasuwanci da kake yi, wannan ya saya, wannan ya sayar, wannan ya talauce, wannan ya kudince, wannan ya mutu, wannan ya tashi, yatanazzalu al-amru bainahum. Duk wannan yana gudana li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Don ku bai ku san cewa Allah mai iko ne akan dukkan komai. Subhanahu wata'ala yana da iko akan dukkan komai. Ba wanda zai fita kan karkashin ikon Allah. Duk abin da zaka yi ne kana nan a tsawon ka na dan adam gajere. Ko akwai wanda tsawon sa zai kara kafa uku. Duk fishin ka ne ba zaka kara kanka tsawo ba. Ko duk girman kanka. Shi yasa Allah ya ce ayar Isra'i ne ko? ولا تمشي في الارض مرها انك لن تحرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا كذا كدينغا تبيا كانا تنغاهو بذاك كاي دوتسي تساو با باك اي تساغا كاسا با دي هاوشينكا دا كارفينكا دا فيشينكا كاسان نان دا لوشينتا هكا ذاك تاكا تاكا باتا كما ان كاموتو تهاديه كا شيكينا تو كوسانشي وا الله مي ايكو ني اكن ديكان كومي ولو لوكاشين كانا تناني دان ادم زاكاي ماماكي duk duniyar nan ba abu mai hayaniya irin dan adam. Yayi wannan yayi wancan gashi nan kuma dan karami abu kadan zai taba shi yanzu zai lalace. Musamman in naji an yi hatsarin mota mutum ya mutu, sai in saura mutum da wayonsa da karfinsa da dibaransa da menenensa, kawai da mota ta buge shi ya bugu nan ya bugu nan, shikenan ya zama gawa. Ashe kana da saurin lalacewa haka kuma kake tinkawa. Allah ya gyara halin mu. وأن الله قد أحاط بكل شيء علما كما ألا مدوكك إلي منسا يا كيوي دك أحاط كل شيء يا كيوي كومي علما إلي منسا. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحله لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وأن سورة بسم الله الرحمن الرحيم سورة التحريم surar haramtarwa an kira ta da wannan ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta wa kansa wani abu. Wannan sura dai sura ce madaniya kuma wato ana kiranta da suratul nabi saboda ya ayyuhan nabiyyu ayoyinta guda 12 ne ba musu ko ta sauka ne bayan suratul hujurat kafin suratul juma'a. Tartibinta wajen wato jerin mushaf ita ce sura ta 66. Surat tana karantar da mu da ayyuran manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa da iyalansa, irin abin da ya faru. A haka mutane suna ganin wani abin da ke faruwa a gida bai kamata ya fito ba. To amma irin kamar na annabi idan bai fito waje ba, ta ya sauran mutane za su san abin da za su yi a gidajensu? To fito da abu na gidan annabi karantarwa ne ga mu al'umma.
sannan kuma sura tana karantar da mu irin yadda Allah yake son manzansa sallallahu alaihi wasallam dan gatan Allah ne da an taba shi yace to wa inna Allaha huwa maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir sannan kuma sura tana karantar da mu wato imani wato yana tare da masu shi ne idan mutum babu imani to ba za a yi alaka da shi ba a abin da ya shafi imani kuma babu dangantaka in ba dangantakan imani ba ka duba dangantaka tsakanin annabawa da matansu Allah madaukaki ya bude wannan sura bismillahirrahmanirrahim da cewa ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah dama idan yana magana da manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka wuce a suratul talaq ko ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa to can akan sakin mata amma anan kai tsaye shi kadai ake wa magana ya kai wannan annabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak me yasa zaka haramtar da abin da Allah ya halatta maka tabtaghi mardata azwajik don neman yadda iyalanka to tunda ka riga kai wallahu ghafurun Allah mai gafara ne rahimun mai jin kai ne ya gafarta maka ya yafe maka dama Allah ba yana zargin annabinsa akan yayi zunubi ne ba a'a a matsayin sa na annabi wanda ta hannunsa ne mai halal da haram ke zuwa me yasa don mata sun tayar masa da hankali zai sauka daga abin da aka bashi dama wannan ita ce magana malamai masu bayanin asbabun nuzul sun kawo mana ruwaye masu yawa al-imam ibn kathir rahimahullah ya kawo cikin tafsirin sa kamar yadda sauran masu tafsirai suka kawo a ciki akwai ruwaya daga bukhari da muslim da wasu su daga hadisin aisha radiyallahu anha take cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yashrabu asalan inda zainab bint jahsh manzo sallallahu alaihi wasallam yana shiga yana shan zuma a gidan zainab bint jahsh ta san annabi yana son zuma ita kuma tana tanadin zuma annabi in ya shiga ɗakin ta ina kwana ko ina yini ko sai da safe sai ya dan jima ta mika masa sai ya dan lashe zuma to tana yin haka don annabi yana so me yasa ba ta so abinda annabi yake so ba ba mu sani ba ko akwai boye ka san mace wani lokaci za ta so ta nuna wa kishiyar ta cewa ita tafi soyuwa a wajen mijinta in kana da mata fiye da daya zaka gane wannan in ka shiga gun wata zaka fita ma sai ta nuna maka tana da bukatar magana in ka tsaya sai ka ji maganar ba wani abin kirki bane kai ka san dai ana so a rike ka ne sai kai sai ka sulale ka fita wata kuma da za ta tana da maka abin da zaka ci ga wannan fa ka taba ba laifi bane ka taba amma ka zauna ana jiran ka a can ka zauna ka ci ka koshi ka fita kana share hannu kana share baki mai girki kuma tana jira ka je ka ci a ɗakin ta ko kuma ta kawo maka ɗakin ka ka zo ka ce wallahi ai wacce ta bani na ci saboda haka ke hakuri na fita kai ma za ka yi tsokana a nan to a nan yake cewa a ruwayar Bukhari da Muslim muka ce ko Aisha take cewa to annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shiga yana zama a wajen ɗakin wato Zainab bint Jahsh ويمكث عندها ينا زما ا وجن ت زي دوكي لوكاجي فتواطأت انا وحفصه مكاي اتفاقي تواط شيني توافق مكا حدا باكي ده حفصه اكن چيوا idan annabi ya zo mana kowacce daga cikin mu annabi ya shiga to mu ce da shi akalta magafir ka ci magafir wato wata sam gaje yana da dadin ci sha amma yana da wari a baki annabi kuma a yadda Allah ya shi bayya son wari da abu mai wari annabi yana kaucewa saboda yana ganawa da jibril mala'iku kuma ba sa son wari shi yasa yace wanda ya ci tafarnuwa kar ya zo masallaci fa innal mala'ikata ta'adha mimma ya'adha minhu banu adam mala'iku suna cutuwa da abin da dan adam yake cutuwa da shi to sai annabi zuma ya sha zuma kuma bai da wari bali yana dauke wari ma in ka hade tafarnuwa ka sha zuma mai kyau akai gobe ba za a ji warin ba wannan haka yake to shikenan yana shiga sai ta faɗi haka fa dakhala ala ihdahuma
faƙalat lahu dhalik, da ya shiga sai ta faɗi wannan magana, sai ya ce bal sharibtu asalan inda Zainab binti Jahsh, a'a ni zuma na sha wajen Zainab binti Jahsh, sai ya ce walan a'uda ilayhi, ba zan sake sha ba, tunda dai abun ya zo da har magana cewa ana jin wari, ba zan sha zuma ba a gidan Zainab nan gaba. Sannan kuma ya yi rantsuwa, amma sai annabi ya ce fala tukhbiri bidhalika ahada, kada ki gaya kowa cewa na yi alkawarin ba zan sake shan zuma ba, kada ki gaya kowa. To aka ce ayar akan wannan ta sauka. A ɗaya ruwayar kuma wanda annabi ya sha zuma a wajensa aka ce ita ce Hafsa binti Umar, wacce ta yi masa magana kuma ita ce Sauda binti Zam'a da Safiya binti Huyay bin Ahtab. To anan dai ababai da ya faru ta kowace hanya dai annabi ya yi wani abu da ya haramta wa kansa abin da yake halal ne. A ruwayar Imam An-Nasa'i da Hakim daga Ibn Mardawayhi daga Anas yake cewa wannan aya ta sauka ne, wato ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, wato falam tazal bi Aisha wa Hafsa hatta ja'alaha ala nafsihi muharrama, bai gushe ba su gushe ba su biyu din suna ta yi naci har annabi ya haramta wa kansa abin da Allah ya haramta masa. A ɗaya ruwayar Ibn Jarir kuma daga Zaid ɗan Aslam shi ma yana cewa abin da ya faru shi ne annabi ya sadu da baiwarsa Mariya a ɗakin Hafsa, ita ba ta nan, ita baiwa ba ta da ɗaki, dama ba ta da girki, in kana da baiwa ba ta da girki, in ta zo ta share ɗakin ta yi shimfiɗa tana yata ɗan jira sai ka shiga kafi ta tukum za ta tafi, sannan ta je ta kira mai girki, shi yasa mata ba su sun ina ma da akwai baiwa a bayi a zamanin nan. Akwai rigima. To shikenan da annabi ya tare da Mariya a ɗakin Hafsa, Hafsa ta zo ta ce a ɗaki na kuma a ranar girki na a kan gado na, sai ta fashe da kuka, hankalinta ya tashi, sai annabi ya ce a na haramtar da ita daga yau, ba zan sake tarewa da ita ba. Amma wannan ruwayar mun san cewa ba ta kai wancan inganci ba, ingantacciyar ruwaya da suke zuwa su ne ruwaya ta cewa zuma ne kuma don zamansa da yake a ɗakin wato Zainab binti Jahsh. Kun san wace ce Zainab binti Jahsh? Ita ma tana da ɗaga kai a cikin matan Manzo sallallahu alaihi wasallam, tana alfahari a kansu, da me? Da aurenta. Allah ne ɗaura aurenta a sama, a ina? Ba a ko ina ba fa? Zawaja kunna ahali kunna ta ce, ku mutanenku ne suka ɗaura aurenku, wa zawaja ni Allahu min fawqi sab'i samawat, ni Allah ne ya ɗaura aure na a sama da sama ta bakwai. Falamma qada zaidun minha wa tara zawwajnakaha, ba sadaki ba shaidu ba alwali, Allah ya isar masa komai. To kaga ta kai kamar akwai gasa, shi yasa kaga Aisha tana tare da Hafsa, kufaci biyu ne a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan wannan shine abin da ya faru. Kamar da Imam Nawawi yake cewa sarhina sahih Muslim, yace as-sahihu anna al-ayata fi qissati al-asal la fi qissati Mariya, amma fi inganci hadisi yana nuna wato abin ya faru ne akan zuma ba a kisar Mariya ba, kamar yadda ya tabbata a cikin sahihai. Sannan kuma kisar Mariya bata zo a hanya mai inganci ba. Allah ya ce ya kai wannan annabi, me yasa zaka haramta wa kanka, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, tabtaghi mardata azwajik, kana neman yaddan matanka, don sun ce me yasa kai, me yasa ka zauna kuma abin nan Allah bai haramta maka ba. Kenan ba haramun bane mutum in ya shiga ɗakin wata mata in an bashi wani abu ya ci, amma idan kana ganin zai jawo fitina kai kiyaye. Duk wacce ta ce gashi a ki haƙuri, in ranar girki ki ne ki kawo, amma in ran da mai girki ta je anguwa sai wacce ba girkinta bane take gida, sai ka zo gida sai ta gabatar maka ka karba ka ci, wancan bata gani ba, babu laifi. Amma fa kada kuma ta zo
wato inna kai da kunna wata in ta baka kaci din da gangan za ta bar kwana a dakin ka sai lokacin da wancan din ta dawo za ta aika aje a dauko mata kwana kaga wancan za ta san cewa kai ilimi ne to Allah madaukake ce don kana neman yaddan matarka ka daga haka wallahu ghafurur rahim Allah madaukake mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne sai Allah ta qad faradallahu lakum tahillata aymanikum an karanta ba Allah madaukake ya farlanta muku ya ku al'umar muhammad sallallahu alaihi wa sallam tahillata aymanikum wa tawurware rantsarantsan ku farada anan bi ma'ana ya sharanta muku ya wajabta muku duk wanda ya rantsuwa to zai yi kafara domin warware wannan rantsuwa tahilla daga alhillu aka dauka warwarewa da kai rantsuwa to yanzu zaka warware rantsuwa wallahu maulakum Allah shine majibincin lamurran ku wa huwa alazizul hakim Allah shine mabawai kuma mai hikima wa huwa alimul hakim na'am to anan faradallahu lakum tahillata aymanikum shin annabi yayi kafara ko bai yi ba wannan malamai sun yi magana akai saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni wallahi la ahlifu ala yaminin wallahi ni bani rantsu akan wani abu fa ara ghayraha khayran minha sai in ga wani wannan rantsu ne yafi alkhairi illa kafartu an yamini wa fa'altu alladhi huwa khair sai nayi kafara ga rantsu wanda nayi in zo aikata wannan alkhairi saboda haka don wannan malamai suka ce annabi yayi kafara akan wancan rantsu wanda yayi wasu ka ce a'a bai yi kafara ba me yasa ai karshen ayar Allah ya ce wallahu ghafurur rahim saboda haka shi din an gafarta masa kuma an ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara kenan shi laifin sa ba a kama shi balle ma ba laifi bane na'am wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha falamma نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير akwai wata riwaya da aka samu kuma wadda take nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya yantar da baiwa akan wannan rantsuwan da yayi kamar yadda aka nakalto daga Malik daga Zaid ibn Aslam cewa annahu sallallahu alaihi wasallam a'ta al-kaffara ya bada kaffara kamar yadda yazo a bayanai na tafsirin Alusi Allah madaukake ce wa idza asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha katina kuma ya kai mai karatun al-Qur'ani lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya asarta wata magana ga wata daga cikin matansa ila ba'd azwaji ga wani sashi na matansa haditha wani zance wani ne zancen shine cewa ya haramta zuma a kansa yace kada ki gaya wa kowa amma me zai faru Hafsa bata rike ba ta gaya wa Aisha sai Allah ya ce falamma nabba'at bihi yayin da ita Hafsa ta bada labarin wa Aisha qalat sai Hafsa tace wa azharahu Allahu alayhi Allah madaukaki ya tsinka yadda manzonsa sallallahu alaihi wasallam ga labarin atla'ahu Allahu alayhi Allah ya sanar da shi to ga abinda kuka yi da Hafsa fa ta ga yawa Aisha Allah ya sanar da shi shine wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu sai annabi ya ta'arifin wasu daga cikin abinda aka yi wa a'rada an ba'd sai juya baya ga wani sashin ma'ana yayi ta'aridin magana bai zo ya ce da Hafsa ke maganar da muka yi me yasa kika je kika ga Aisha kaza kaza bai wannan biddika da tafsili ba sai annabi ya zo ya nuna yanzu abinda muka yi magana kuma sai inji abu ya fito kaga da jin abinda muka yi ya fito ba kama sunan Aisha ba ba ayyana abun ba arrafa ba'dahu wa arada an ba amma ita Hafsa za ta gane annabi yana nufin asirin ya fita shine arrafa ba'dahu wa arada an ba to falamma nabaha bihi ya inda annabi ya sanar da ita cewa gashi ni na san labarin qalat Hafsa tace man anba'aka hadha ta tsorata ko Aisha ce ta ballace ta waye baka labari qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce nabani al-alim al-khabir wanda ya bani labari shine masani
Al-Khabir Goni masanin boye kamar yadda yake sane da bayyane shi yasa ya kawo siffa na ilimi da kuma al-khibra da al-alim al-khabir shine ya sanar da ni anan Hafsa ta gane cewa Aisha bata yi fallasa ba kuma tunda daga Allah ne kuma ba yadda aka iya sai ce in ta tuba ila Allah ko yattabi lokaci yayi muna roƙon Allah ya datar da mu ga shiryar sa abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan gaba daya wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaikum wa rahmatullahi